Bismillahirrahmanirrahim. A yau za mu ci gaba da darasinmu na biyu kamar yadda muka tsaya na farko. Yanzu za mu ci gaba daga aya 11. Kuma idan aka ce musu, kada ku yi ɓarna a cikin ƙasa, sukan ce, mu masu kyautatawa kawai ne. To lalle ne su ne masu ɓarna, kuma amma ba su sasancewa. Kuma idan aka ce musu, ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, sukan ce za mu yi imani ne kamar yadda wawaye suka yi imani. To lalle ne su ne wawaye, kuma amma ba su sani ba. Kuma idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani, sukan ce mun yi imani, kuma idan sun wofinta zuwa ga shaiɗanunsu, sukan ce lalle ne muna tare da ku. Sukan ce lalle muna tare da ku, mu masu izgili kawai ne. Allah yana yin izgili gare su, kuma yana taimakonsu a cikin ɓatarsu suna ɗimuwa. Waɗannan su ne waɗanda suka sayi ɓata da shiriya, sai fataucinsu bai yi riba ba, kuma ba su kasance masu shiryewa ba. Misalinsu shi ne kamar misalin wanda ya hura wuta, to a lokacin da ta haskaka abin da yake gefensa na abin tsoro. A lokacin da ta haskaka abin da ke gefensa na abin tsoro, Allah ya tafi da haskensu, kuma ya bar su a cikin duffai, ba su gani. Kurame, bebaye, makafi, saboda haka ba su komowa. Ko kuwa kamar girgije ne mai zuba daga sama, a cikinsa akwai duffai, da tsawa, da walƙiya, suna sanyawar yatsunsu a cikin kunnuwansu daga tsawarwakin domin tsoron mutuwa. Kuma Allah mai kewayewa ne ga kafirai. Walƙiyar tana yin kusa ta fizge gannansu, ko da yaushe ta haskaka musu, sai su yi tafiya a cikinta, kuma idan ta yi duhu a kansu, sai su yi tsaye. Kuma da Allah ya so, sai ya tafi da jinsu da ganinsu. Lallai ne Allah a kan dukan komai mai ikon yi ne.